Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. 'Yan secondary school kashi na 1. Sai dai kamun fara baku wannan labarin, ina mai baku haƙuri bisa ɗan dakata da muka yi a littafin da muka fara ɗora muku mai suna Masarautar Ƙamar. Hakan ya faru ne saboda yadda abubuwa suka ɗan yi min yawa. Amma insha Allah idan komai ya daidaita, zan dawo in ci gaba da karanta muku shi. Na haka yanzu kamun ci gaba da karanta muku Masarautar Ƙamar, za mu fara da wannan ɗan gajeren littafin mai suna 'Yan Secondary School, wanda Shalila ta rubuta. Ni kuma Abubakar Sadiq da zan ɗauki ɗawainiyar kawo muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Secondary School kashi na 1. Hawa, idan kun fito daga breakfast, ku zo ofis ina ku same ni ke da Zainab. Andan ta magana tana mai nuna Zainab da Jidda. Oke ma, Jiddan ta faɗa. Sannan ta juyo da kallonta ga Zainab tana faɗin. Jidda, kina ganin ba wani laifi muka aikata wa anti ba da za ta ce mu je mu same ta? Dai gaskiya hankali na bai kwanta ba. Ke dallacin ta fa sarkin tsoro. To laifin me muka yi mata? Wataƙila ma aiki za ta bamu. To Allah ya sa, don har ga Allah ba na son abin da zai taɓa lafiyata ko kaɗan ne. Tsoron aikata shi nake ji. Kai tsaye suna fita breakfast. Ofis ɗin Aunty Jamila suka nufa. A nan suka same ta zaune tana makin assignment da ta ba su jiya. Assalamu alaikum. Aunty gamu. Jidda ta fada tana mai kallon Aunty, wacce take zaune tana aiki. Tasowa ce daga inda take zaune. Ta zo ta rungume Zainab tana faɗin. Nada ta aiko manta da ni. Aunty ta fada bayan ta rungume Jidda, wadda nan take ta ji na shanunta sun soki kirjinta. Kasantuwar Jiddan ba ta sa bra ba a cikinta. Ita dai Zainab kallon ikon Allah kawai take. Dan tunda take ba taɓa ganin irin haka ba. Yau ku zauna mai magana, ina fatan dai kun ci abinci. A'a, dama bari muka yi sai mun fara zuwa wajenki, mun ji saƙon da zaki faɗa mana, sannan sai mu je mu breakfast ɗin. Ayya baby, me yasa to? Yanda ku faɗa min abin da kuke so na sa a kawo muku. Ai muna da kuɗi, za mu siya idan mun fita break ɗin. No, ai ku baƙina ne, ina zuwa. Daga haka ta tashi ta yi tsaye ta yi waje don ta aika abin da za a kawo musu. Jidda ni fa hankali na bai kwanta ba wallahi. Ke ga fara da haɗa mu wai da rungume mu. Ke dallacin yar ƙauye. Rungumar ce wani abu. Suna cikin wannan maganar. Sai ga anta ta da hannu ta ɗauke leda. Hakan yasa suka ja bakin suka shiru, gudun kar ta ci abin da suke cewa. Yau ku zo ku ci. Ta yi magana tana mai buɗe ledar gurasa da ta ji kuli-kuli da kabeji. Sai tsire da aka yanka a sama. Da kuma lemuka masu sanyi guda 2. Allah ku anta mun koshi ko Jidda? Sai na taɓa tana mai kallon Jiddan. Sai fa hukunci. Kar ku damu, ina kallon ku ne kamar yarana. Idan a baki ma kuke so na baku sai na baku. Antin ta faɗa tana mai gutsuro gurasa game da fara kawo musu baki. Shikenan za mu ci. A cewar Jidda da ta magana tana mai jallirar gabanta. Das kuwa suka cinye, haka zalika suka shanye lemukan guda 2 zuwa lokacin an koma class. An koma class batun ɗazu. Firgigit an ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Dan tunda suka fara cin abincin take kallon bakinsu, tana tuno yadda nonon Jidda suka cake ta. Hakan ne yasa take jin tsigar jikinta na tashi. Shanta Nisa ta ce da su, amma kar ku damu, ku ce ni ce na sa ku aiki, kowane malami ne na san zai bar ku, ba zai dake ku ba. Sannan ga adireshi na, gobe Alhamis bayan an tashi makaranta, ku zo gidana za mu wata magana mai muhimmanci da ku. Amma fa ko ku to da 'yan rakiya, ko kaɗai nake so ku zo, da fatan kun fahimce ni. To anti, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Daga haka suka fice daga cikin ofis ɗin nata, suka nufi class abinsu. Zainab, me yake tunani gaba da anti? Wallahi Jidda komai ma tunani nake. Karfa ta ce ta cutar da mu. Ki dallacin. Akan me za ta cutar da mu? Kuma banda ma abinki, za ta cutar da mu shine har ta sai mana abinci mu ci mu koshi. Duk yawan ɗaliban da suke makarantar nan mu kaɗai ta zaɓa. Ta yaya za ta cutar da mu? Shikenan tun da haka ke gani. Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Ma je mu ji menene. Amma fa kar ki manta, har da cewa wai kar mu to da kowa, mu zo mu kaɗai take son gani. Haka dai suka yi ta tattaunawa har aka tashi daga makarantar. Hauwa, wadda ake kira da Jidda, da Zainab matasan 'yan mata ne da ba za su wuce shekara 16 da haihuwa ba.
unguwansu ɗaya. Ƙawaye ne da suka taso tun yarinta, kasantuwar iyayen nasu ma aminai ne sosai. Washe gari da suka zo makaranta, anti ba ta zo ba. Har aka tashi, da aka Zainab ta kada baki tana faɗin. Jida ina ganin anti ba ta na ba. Shi yasa ma ba ta samu damar zuwa makaranta ba. Kin ga malama. Ko tana nan ko ba ta nan tunda ta ce mu je kawai. Kika san abin arzikin da za mu je mu taddar, amma kina kokarin ki hana mu zuwa? Shikenan. To amma me kike tunanin za mu ce a gida? Don kin san dai ba a son fitar mu. Cewa za ki ba ta da lafiya. Shine za a tattara a je dubiya, a makaranta za a haɗu. Mara waye kawai wacce bata iya lauya mutane ba. Na ji ba komai in raina hankali. Da haka dai suka karasa gida. Ba su sha wahala wajen gaya wa iyayensu ba. Aka bar su bisa sharaɗin kar su yi dare. Mai adaidaita suka tara ya kai su unguwar. Kasantuwar unguwar tasa da ta antin tasu ba nisa sosai. Haka ya sa naira 100 ya karɓa. Plate house ne, ba wani babba sosai ba. Suna ƙarasa su kai nokin. Ba daɗewa ba ta zo ta buɗe musu. Antin ta tana sanye da doguwar riga da ta tsaya mata iya gwiwa mai hannun bes. Ciki suka shiga suka zauna a falo, wanda ya daidai sosai saboda ba ya da girma can. Haka dalika kuma tsaf yake. Na yi tunanin ai ba za ku zo ba, har na shiga damuwa sosai wallahi. Antin ta fada tana mai kare musu kallo. Fuskannan ta ɗauki da fara. A'a wallahi, da farko mun yi tunanin ba kya nan, ganin yau baki samu samar shiga school ba. Sai kawai muka ce bar dai mu zo mu duba. Kila dai kina nan ɗin, wani dalili ne yasa baki zo ɗin ba. Ha ba dai. Ina ta ni bayan na san ina da baki. Ai na tsaya ne shirya muku alhafiyyen girki wanda za ku ce dan kun zo. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Jidda da Zainab. Me kuke tunani? Ba ku da muhimmanci ne da zai sa in tsaya in yi muku girki? Ai kuɗin baƙina ne na musamman. Da haka ina son kwantar da hankalin kun ji ko ‘ya'yana? Tana kama faɗar haka ta wuce kicin don ta kawo musu lafiyayyen abincin da ta haɗa musu. Haɗaɗɗiyar waina wacce ake kira da masa da sinasir ta yi, sai cikin fefesu, sai jinja da kunun aya. Kunga, kar ku damu, ko kuma wai ku ji wata kunyata. Ku saki jikin ku ci abinci ƙoshi. Bari ma ku gani tare da ni za a zauna a ci wannan lafiyayyen abincin. Haka ta sa su aka ba, ta zauna a tsakiyar su. Suka fara ci. Sun ci ko sosai, saboda abincin ba karamin daɗi ya musu. Bayan sun gama ne ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Jidda, ya kamata fa ta faɗa mana abin da za mu yi mata. Kin ga lokaci na ƙara tafiya. Gashi a gida an ce kada mu yi dare. Ni har ga Allah ina tsoron yin dare a hanya. Yauwa, yanzu kun ga tunda an ci an ƙoshi, sai kuma a yi hira ko? Anta ta faɗa tana mai ƙara zama a tsakiyar su. Au, anti, dama ba aikin za mu yi miki ba? No, babu abin da za ku yi min. Kawai ina so ne in gayyace ku cin abinci. Shi yasa na faɗa muku haka. Amma bari ma na kunna mana kallo. Home TV ta kai. Inda tana kaiwa suka ji nishi na tashi. Da sauri suka fara kallo. Da fim ne ake haskawa. Haɗa ido suka yi su biyun. Suna masu sun koyar da kansa kas. Da tunanin za ta canza ta sha ne amma suka ji shiru. Sautin nishin da suke ji ne ya sa jikinsu ya mutu ya lubus. Ku ɗauko ku yi kallon ku mana. Ko wani sun koyar da kanku kamar masu ɗaukar karatu. A hankali suka dago da kan nasu, suna masu kallon yadda jaruman suke cin junansu. Cike da ƙwarewa. Ai kafin wani lokaci da sun fara haɗa gumi saboda wani irin zud da suke jin ƙasan suna yi. Jidda kuwa gaba ɗaya kan nonuwanta sun yi wata alamar ja. Alamar yana buƙatar a tsotsa. Sai mutsu suke yi. Hankalin an tana kansu. Maganin da ta sa a cikin abinci ya fara musu aiki kenan. Ga kuma sautin TV. Abin ya haɗar musu biyu. Ita kanta daurewa kawai take yi, amma a matuƙar buƙace take da su. Ku cire hijabanku mana ku sha iska. Sai haɗa gumi kuke kamar waɗanda suka yi ƙarya. Ta yi maganar ta ƙara shi maganar na ɗan mammakale mata a cikin baki. Ƙaramar riga ce a cikin Jidda, ba bira a cikinta. Aiko nunon nan nata tsaye suke ƙyam. Sai faman tsiri suke yi.
Ita ma Zainab ƙaramar riga ce da zani a cikinta daidai ita, sai dai ita akwai bra a cikinta. Gaba ɗaya dan anti na kan na Jidda, sai faman haɗiyar yawo take kamar wata tsohuwar mayya. Gaskiya Hauwa'u rigar nan take ta yi min kyau sosai. Na gode anti, Jiddan ta faɗa cikin rawar murya, dan gaba ɗaya jikinta ya gama tsamuwa. Yi take kamar ta yi hauka, ta rasa me ke mata yawo a cikin jikinta. Ga haye da kwata ɗinta sai wani abu yake fitowa, ta rasa menene. Tabbas ta san tana son wani abu, to amma wannan abun menene shi, sannan ina ake samun shi. Hannun anti ta ji ya sauka a saman wuyanta, sai faman shafa ta take cike da ƙwarewa. Limshi ido Jiddan ta yi, saboda wani wasifaffen daɗi da yake kai mata alƙawarwa, yana kai mata wani lafiyar ziyara. Gana haka yasa ta ƙara ba da himma wajen shafa mata wuyan nata. Zainab kuwa da abin da yake faruwa bata sani ba, saboda ta yi nisa a kallon da take. Gani take kamar ita ce ake ci a wannan bidiyon. Hannu anti ta kai kan nonuwan Jidda. Wani wahalannen numfashin Jiddan ta ja saboda jin wani abu ya tsarkar mata, tun daga kan tafin ƙarfata har zuwa tsakiyar ƙwalarta. My babe, da daɗi ko? Antin ta tambaya, tana jin yadda Jiddan take sauke nauyi a zuciya. Kai kawai Jiddan ta samu nasarar ɗaga mata ba tare ta ce da ita wani abu ba. Na ci gaba da yi miki, kina so? Nan ma kai ta ɗaga ba tare ta ce uffan ba. Da sauri antin ta ɗaga rigar ta sama. Ai kuwa sai ga na shanin Jidda sun bayyana. Abin gwanin ban sha'awa. Ido anti ta zuba musu cike da tsallar sha'awarsu. Tabbas za ta ji daɗin shan su. A hankali antin ta tsura bakinta guda ɗaya a saman nononta, yayin da ɗayan kuma take lailaya shi tana mulmula shi. Sai numfashi ce ta take. Yayin da numfashin Jidda ya ɗauki na 'yan sakanni, saboda yadda ta saukar bakin antin nata a saman nonon nata, har da faɗin wash cikin rawar murya, saboda wani kallon daɗi ta ji ya kai mata ziyara, wanda tun da uwarta ta haife ta ba taɓa jin irin shi ba. Tsotsa take cikin ƙwarewa da kuma nishaɗi. Tabbas ta samu 'yan shila da za ta dinga kashe kishirwarta a kansu. Gaba ɗaya Jidda ta fara fita daga duniyar mutane saboda daɗin abin da take ji. Zainab ce ta wago da idanta da ya gama jiƙiya da zallar sha'awa da kuma masifar da take cinta, tare da sauke idan nata a kansu. Sai dai ba su jin take gani ba, illa turahan da take gani a cikin talabijin. Zuwa lokacin har an ta samu nasarar cirewa Jidda riga. Ita ma hannuwan Jiddan ta kama ta dora saman nonon nata tana mai mammatsa su. Da sauri Zainab ta rarrafa inda suke. Ɗayan nonon antin ta kama ta kai bakinta, wanda ya yi tsami saboda tsabar kwaɗayin nonon. Suka take kamar ruwa zai fito, ko kuma mu ce yarinya 'yar goye. Zuwa lokacin hankalinsu gaba ɗaya ya gushe, ba sa ji ba sa gani, wurin kowacensu ji daɗi. Sanin jikin Zainab anti ta kwance, bayan ta kwantar da ita, sannan ita ma Jiddan ta kafa baki a saman na shanun ziɗin, tana tsotsa cike da zalama. Gaba ɗaya da kwata ɗin zai ya gama jiki a sharkaf, neman ɗauki kawai yake yi. Hannu an ta kai sama faɗin yi da kwata ɗin tana mai shafa, zuba ma wajen idanu ta yi, ganin yadda yake ta huci. Da sauri ta ɗora bakinta a sama, tana mai kamo beli, ta hau tsotsa. Gantsarewa zai take yi saboda tsabar yadda take jin daɗin abin na shigarta. Sai faman shafa fuskar Jidda take da take faman sha mata na shanu. Hannu an ta kai ta kunce zanin da ke jikin Jidda, ta bude kafafunta tare da hangen hedikwata ɗinta. Ga dai hedikwata har guda biyu a gabanta, lallai za ta ji daɗinta. Sai wani irin ruwa da yake kankarowa a wajajen nasu. Tashi ta cire rigar da ke jikinta, ta bude kafar zi sosai, yadda za ta ji daɗinta. Sannan ta haɗe hedikwata nasu waje guda. Ajiyar zuciya suka sauke a tare saboda kayan daɗin da suka haɗu waje guda. Nan fa suka fara gogayya na belukansu. Suna yi suna shan yaji. Ga kuma hannunsu a cikin, ga kuma hannun an ta cikin hedikwata ɗin zai. Jiddan da yake ta faman shawagi. Daɗi fa ya fara kaiwa anti, sai shawagi take a cikin samaniya. Ba abin da kake ji face gurnanin anti. Bayan kamar minti 30, cikin zai hau wani irin kakarwa, alamar za ta kawo. Sauka anti ta sa hannu ta ci gaba da kwakula. Ai kuwa da tana cire hannunta sai ga ruwan daɗi na bulbulowa daga wurin. Baki anti ta sa tana mai lashewa gami da tunda baki kamar wata mayya. Sai da ta tsaf, sannan ta dawo kan Jidda.
da gaba ɗaya take a matse. Ji da ko motsi ba ta yi kamar ta mutu, sai faman nishi kawai da sauke ajiyar zuciya take yi. Nan ma haka an ta ci gaba da kwakwallar Jidda kamar ba za ta daina ba. Jidda sai ihu take tana wayyo Allah kada ki daina. Nan fa ta ƙara ba da himma wajen haƙar Jiddan. Can kusan awa ɗaya. Anti ta gama lulawa duniyar samaniya. Anti shi ta fara kawowa har ta koma gefe ta kwanta. Ta jiyo ta na faɗin wayyo marata. Zan mutu anti don Allah ki ci gaba da daɗi. Anti ki ci gaba da ƙwaƙula don Allah. Dawowa antin ta yi. Ai ba ta fi minti 10 ba sai ka ji ta hau karma. Kamar wacce wuta ta kama. Haka dai ta dinga feso wani ruwa a saman a cikin fuskar anti. Jidda ta kawo ruwa sosai. Nan ma sai da anti shanye shi tas. Sai ta kalla da sai faman bacci take yi. Da haka ta yi murmushi. Tuna yadda zai ta dinga ihu sanda za ta kawo. Tana mai faɗin yarinya ta ji kayan daɗi. Saman kan Jiddan ta koma da idanunta da yake rufe, sai faman sauke ajiyar zuciya take yi. Sannan ta ɗora hannunta a saman cikin tana mai faɗin bibi kin ji daɗin momin ki ko? Ta shayar da ke zuma. Duk magana da an take Jiddan na jinta, sai dai ta kasa koda buɗe da hanta. A hankali antin ta saka nononta a cikin baki. Ai kuwa nan da nan ta kama kamar wata ƙaramar yarinya ta hau tsotsa. Kallanta kawai antin take cike da soyayya. Tana son Jidda sosai da sosai. To ma sauraro, sai a yi haƙuri mu tara a shiri na gaba don jin yadda ta ka a cikin wannan labarin da muke kawo muku mai suna 'yan secondary school, wanda Shalilat ta rubuta ni kuma Abubakar Sadiq nake kawo muku shi a wannan channel tamu da ke cewa idan wannan ne farkon zuwa a wannan channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarshen domin ya dinga sadar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kamar section kamar da littafin da muke kawo muku. A huta lafiya.